بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته والسنة بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بايحكم والسلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 15 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 9 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Je, idan ba manta ba, mun shiga cikin farkon suratul Nisa, mun karanta aya ta 1, mun karanta aya ta 2, har ma mun karanta aya ta 3. Amma saboda wani dalili zamu tashi dai daga kan aya ta 3 din. Akwai wata takarda guda ɗaya wanda wani bawan Allah ya rubuto mun mai suna Ibrahim Abdul Qadir. A ciki yana magana cewa akwai kissa da na kawo ta auren Ummu Kulthum yar Ali bin Abi Talib da Umar dan Khattab, cewa kissa ce da'ifiya, har kuma yi ishara zuwa ga inda aka nuna da'ifancinta. To dai kuma sai in yi masa bayanin inda aka nuna sahihancinta, sai ya duba cikin silsilatul ahadithus sahiha jizi'i na farko. Na karanta kissar da dadewa ya kai shekara 10 ko sama da haka, da haka ba zan iya tuno shafin ba, amma dai tabbas a cikin silsilatul ahadithus sahiha ne na Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Kai ma inda kai nuni ka ce shi ya da'ifanta, sai kai muqarana tsakanin maganar da ya faɗa a can da wanda ya faɗa a can gurin, saboda shi hadisi da'ifi iri biyu ne. Akwai da'if da'afan shadidan, wanda babu yanda za a yi la yataqawwa bihali min al-ahwal. Akwai kuma da'ifun munjabir allazi yataqawwa bil mutaba'ati wa shawahid. Sananne ne wannan a cikin malaman hadisi. Da haka idan aka ce da'ifi, kada ya kai shiru, magana ce mujmala, kada ya kunu da'afuhu shadidan bi haythu la yataqawwa bi hali min al-ahwal. Wato idan an ce hadisi da'ifi da'ifun jiddan, kaga ba yadda za a yi gyaru ta kowace hanya. Amma idan an ce hadisi da'ifi, kada ya kai shiru, zai iya zama da'afuhu munjabiran bi haythu yataqawwa bi maji'ihi min turuqin ukhra. Sai zan to cewa min bab al-hadith al-hasan li ghayrihi. Da haka ina fatan zaka duba wancan littafi da nayi maka bayani. Allah gane da mu, kuma Allah saka maka da alkhairi. Zamu tashi kamar yadda na fada daga kan ayatu wa in khiftum alla tukfu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن تبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. بنجيتي وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى. Idan kuna jin tsoron cewa ba za ku iya yin adalci ba filiyata ma dangane da yara marayu da ke hannunku, kuna tsammanin ko kun yi yarin jaya a cikin zatonku rashin yin adalci a gare su, in ku za ku aure su ba za ku iya ba su sadakin da ya dace da matsayi irin nasu ba, ko in ku za ku aurar da su ga 'ya'yanku, kila ba za ku iya sanya sadaki da ya shafe su da ya dace da matsayi irin nasu ba. To sai ku kyale su, fanki huku auro ma qaba lakum minan nisa, adadin da ya dace da a gare ku na mata, matna ko da biyu wa sulata ko uku uku wa ruba ko kuma hurhudu. Lafazin fanki hu ma qaba an saba a larabci lafazin man yadullu ala al-aqil,
lafazin ma ya dullu ala ghairil aqil da anan sai a ce fankihu man tabalakum minan nisa ko auri wanda tayi muku dadi a rai cikin mata domin man shine ke nuna wanda mako yana nuna abinda wato abinda yake ba mai hankali muke to sai malamai suka ce saboda me aka yi amfani da kalmar ma a nan gurin a madadin kalmar man waɗansu malamai din suka ce linukusani aqlin nisa'i bil muqarana ma aqulir rijal dan su hankalin yaya mata idan an kwatanta da na da namiji nasun yana kasa dan haka ne ma aka ce auren da ake bukatar sheda biyu wurin dukiya ake bukatar sheda biyu maza to a iya samun namiji daya da mace biyu was tashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma wa tudhakkira ihdahuma al-ukhra to kaga saboda hankalin su yana kasa da hankalin da namiji shi yasa aka kusanta su zuwa ga ma sama da kusanta su zuwa ga man haka wadansu malaman suka ce wadansu malaman kuma suka ce a'a man ana amfani da ita dan zatin dan adam din shi kansa amma idan ana nufin sifar sa ba zatin sa ba sai a ce ma domin sifa reshe ne na zati din zati shine gangan jiki sifa kuma wato ainihin wani abu ne wanda yake makaluwa akan gangan jiki a nan gurin ubangiji ta'ala na maganar sifar ya mata kasancewar ta budurwa ko bazaura da haka sai aka ce fankihu ma ko ambaci wanda sifar ta ta dace da ku da ku aura din sawa'un budurwa ce wanda take da sifa ta budurci ko ko bazaura ce mai sifar kasancewar ta bazaura kaga sifa ake magana ba zati ba da haka sai aka kawo ma a madadin kalmar man yana fatan kun fahimta shine ma'anar fankihu ma fa balakum minan nisa matna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu idan kun yi tsoron ba za ku iya yin adalci ba yayin da za ku yi aure sama da daya fa wahidatan sai sai ku takaita akan daya mun yi bayanin adalci a jiya bangalorin da yake wajibi namiji yayi adalci a tsakanin matansa yayin da yake da mace sama da daya biyu ko uku ko hudu to anan gurin sai Allah ce idan ba za ku iya yin adalci ba to sai ku takaita akan guda wannan sai ya nuna mana cewa wato ainihin mutum baya yin aure sama da daya sai in zai iya yin adalci sai in yana da tabbas din zai mulkushe son zuciyarsa adalcin nan kuma shine wajen kaso da ciyarwa da tufafi da matsuguni kamar yadda muka yi bayani jiya amma ba adalci na so a zuci ba domin so a zuci ba yadda za ka iya daidaita son da kake wa matanka guda biyu a cikin zuciya ya zanto wannan kashi 50 wannan kashi 50 dole wata sai ta samu 51 wata ta samu 49 ko ta samu 60 waccan 40 ko 70 waccan 30 ubangiji ta'ala yake cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum ba yanda za ku daidaita san da kuke wa matanku koda kun so haka din koda kun kwadaitu kun sa himma akan haka din dan haka fala tamilu kullal maili kar ku karkata gaba daya lalle za ku karkata amma ba gaba daya ba karkata ta san zuci wannan ba za ku iya hana kanku ba amma karkata ta zuci da aiki da mu'amala to shine aka ce kar ku yi gaba daya fatazruha kal mu'allaqa dan sai ku mai da dayar ta zama yar kallo ita ba mai miji ba ita ba maran miji ba mai miji ba ba ta samun abin da wancan take samu ba maran miji ba dan gashi sunan ta mai miji din shine al mu'allaqa ina fata mun fahimta to wannan yin adalci shine sharɗi duk wanda ba zai yin adalci ba kenan ba zai yin aure na biyu ba sannan banda adalci kuma akwai batun ciyarwa dukkan mutumin da samun sa yana da karfin da zai ciyar da mace ɗaya ne albashin sa a wata abin da yake samu a kasuwa karfin jarin sa zai iya rike mace ɗaya ne to anan gurin kuskure ne yace zai karo ta biyu yace wai zai dogara ga Allah ya tawakkali ga Allah wannan kuskure ne ba tawakkali bane ganganci ne da shiga a haka ka'ida sai ka san samun ka ya dace naka rike mata biyu baya ga samu naka rike mata biyu kuma sai in ya zanto sha'awarka zaka iya gamsar da bukatun mata biyu ko mun samun ka ko kai kafi kowa kudi a garin ka indai kawai ado zaka yi da matan baka da karfin sha'awar gamsar da bukatun su to sai dai ka takaita akan ta kana fata an fahimta wato abubuwan nan uku dole sai mun yi izina da su farko ka tabbatar zaka yi adalci na biyu ya zanto samun ka zai iya rike mace sama da daya biyu din ko uku ko hudun
sannan kuma na uku ya kasance sha'awar ka game da ƴa mace zaka iya biyan bukatun ƴaƴa mata guda hudu duk don hudun ne ko in uku ko in biyu ne amma matukar kai bukatar ka ta ƴa mace ɗaya ne kuskure ne ka karo ta biyu bukatar ka ta biyu ne kuskure ne ka karo ta uku ina ba ta an fahimta to akwai abin da mutane da dama suke cewa mai mace ɗaya sai a ce da shi mara adalci da cewa ko ya ga wata ma ba za a yarda da ganin watansa ba tun da shi ba adali ba ne ba matarsa ɗaya to a nan gurin nake so in ce mai mace ɗaya ma wanda da ya ƙi yin ta biyu don yana jin tsoron kare zalunci shi ne mai adalci cikakken adali kenan sama da ya yi ta biyu ya yi zalunci gara ya tsaya ta ɗaya ɗaya in yana jin tsoron zalunci a lokacin ya zama mai adali yana fata an fahimta wai to yau na zama lauyan masu mata ɗaya ɗaya kenan ko fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum ku takaita da daya ko kuma abin da daman ku ya mallaka Allah ta zalika adana Allah ta'ulu hakan shine yafi kusatar da ku ta yadda Allah ta'ulu ba za ku karkata zuwa ga wanda kuka fi so ba hakan ce ala ya'ulu idza mala ko kuma idza jara adana Allah ta'ulu shi yafi kusata ku ta yadda ba za ku yi zalunci ba wa atun nisaa sadaqatihinna nihla ku baiwa mata sadakin su nihla waɗansu malamai sun fassara nihla cewa atiyya a matsayin kyauta kyauta daga Allah zuwa ga su matan wanda ya wajabta akan ku ne masu bayarwa ko mu fassara nihla da cewa wajibi ku baiwa mata sadakin su wanda yake a matsayin wajibi a addinance ko mu fassara nihla cewa diyana wa milla wato ku baiwa mata sadakin su wanda Allah ne ya shar'anta shi addini ne saukakke daga sama Allah ya ce a basu ana wannan magana ne ko dai zuwa ga su mazaje ko kuma zuwa ga wakilan mata idan an ce zuwa ga mazaje kaga namiji dole ya bada sadaki idan an ce zuwa ga wakilin mace a ce lokacin da ya karɓi sadakin ya karɓa ne ba dan ya ci ba ya karɓa ne a matsayinsa na wakili wakilce ki idan ya karɓa sai ya je gida sai ya bata kayanta sai ta faɗi mai take so a yi mata da shi mai take so a sai mata ya halatta ya ba ta shawara da abu mai amfani da za a sai mata ta je gidan miji da shi kowa ajiye mata ko dai wani abu da shi ma'ana dai sadaki haƙƙin kiyamace ne wannan aya kamar wato tana mayar da martani ne dangane da al'adar larabawa a lokacin jahiliya wanda wakilai na mata idan sun karɓi sadaki sai su ɗore a aljihunsu ba sa baiwa kiyamace sadakinta sai Allah ce atun nisaa sadaqatihinna nihla ko ba su sadakin su wanda yake kyauta ce ta musamman daga wajen Ubangiji ko kuma ka ce nihla wanda yake wajibi ne Allah ya wajabta a basu fa in tubina lakum an shay'in minhu nafsan idan ransu ya dadada an shay'in minhu dangane da wani abu na sadaki din gare ku lakum gare ku suka ce a baku fa kuluhu hani'an mari'a to ya halatta ku ci hani'an a matsayin sa na daddadan abu na halal sannan mari'an wanda yake mai kyakkyawan karshe wanda babu tambaya a kai abun nufi bayan ka bayar da sadaki na 10,000 ko 20,000 an daura aure da aka kawo ta gida sai ta zo ta ci ga sadaki kuma na baka kyauta ko ta ce a gashi 10,000 ne kuma zan rike 10 ko 15,000 zan rike 5 ko 5,000 zan rike 15 ta baka shi gaba daya ko ta rike wani abu daga ciki ta baka wani abu duk ya halatta shine fa kuluhu hani'an mari'a ubangiji yace wala tutsu faha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman a wata qira'a ja'ala Allahu lakum qiyaman wala tutsu faha'a kada ku baima wawaye amwalakum dukiyoyinku allati ja'ala Allahu lakum qiyaman wadanda ubangiji ya sa su zaman to su ne tsayuwar rayuwarku kar ku basu dai idan kun basu sai su yi almubazzaranci sai su salwantar da ita malamai sun yi sabanin kan wa ake kira sufaha a cikin wannan aya waɗansu malamai suka ce yara ƙanana wanda ba su balaga ba ballantana su kimsu kada ku ce da an raba gado za ku ɗauka ku ba su dai idan kuka ɗauka kuka ba su wani ce an ba shi 100,000 gadonsa wani an ba shi 1,000,000 gadonsa sai ya salwantar da ita dukiyar tasu ce amma sai Allah ya ce taku saboda ita dukiya wata aba ce wadda mutum baya iya cin moriyarta shi kadai domin idan kana da ita a hannunka baka morewa sai ta rabu da hannunka ga naira 100,000 a aljihunka ga mangoro ga lemo ga ayaba ga kaji ga tsire ga balangu ga kilishi
kana san 100 dinka kar wani abu rugu kuma kana san wancan ya za a yi kaga ba zai yi ba amma idan ka saki sai wancan yazo to shi kuma wancan kilishin ya zame masa kaya so yake rubu da shi yanzu kudin hannunka yake so sai Allah ya shar'anta ya karbi kudinka ya baka kilishi dan kar kilishin yayi masa kwantai ya karbi kudi ya baka gasasshiyar kaza dan kar ta yi masa kwantai ya rasa inda zai aje lokacin da kudin suka je hannunsa kai ka karbi kazar kaga duke ta zama taku ku duka shi yasa Allah ya ce wala tutu sufaha amwalakum ai dukiyar tasu ce su marayu din amma sai Allah ya sa mata suna taku dan idan ta tsaya kowa zai amfana da ita idan ta wargaje ta lalace kuma kowa zai hasara shi yasa lokacin da kake wa dan uwanka bakin cikin samun sa kamar kana wa kanka ne a fakaice baka sani ba dan koya idan da arziki a garin ku yafi a ce a wani wuri ne daban dan idan kudin suna circulating a tsakankanin jama'a ba a rike su ba tak to kai ma sai a zo har yadda za a yi ka samu ta hanyar saye da sayarwa ta hanyar aikata ta hanyar kwadago dan ubangiji ta'ala ya tsara rayuwa wani ya mori da wani al insanu madaniyun bi tabai dan adam ba yadda za a yi rayu sai shi da su wane ba zai rayu shi kadai ba duk sarautar sa duk kudin sa duk malantar sa duk ji da kai din sa sai ya takuta da sauran mutane sannan ya rayu annasu lin nasi min badwin wa hadiratin ba'd li ba'd wa illam yash'uru khadam mutane masu hidima ne wa mutane mutane laborerin mutane ne wani yaron wani ne wani ubangidan wani ne wani mai wa wani hidima ne ba'd li ba'd sashin sanayewa sashin hidima yan kauye da yan birni kowa na da bukatun kowa duk birnin cin dan birni yana son dan kauyen da zai samu ko ya kawo kayan lambu daga kauye dan a siya a birni duk kauyencin dan kauye yana bukatun dan birnin da zai je ya fito da kudi a banki dai idan ya so kaya ya fito da kayan lambu ya siya shi ya bashi kayan lambu ko ciyawa shi kuma ya karbi kudin ya koma garin su haka Allah ya tsara rayuwa dan haka sai Allah ya sanya wa dukiyar da ke ta marayu yace dukiyar ku kar ku ba su dai in kun ba su za su tarbanta a bisa ga malaman da suka ce as-sufaha ana nufin marayu waɗansu malaman suka ce as-sufaha a nan gurin ana nufin mata da haka ba a baiwa mace dukiyar ta rike ko kuma ko da ta tace sai dai mijinta ya rike mata amma wannan zance ne dha'ifi an fahimta ko mace ba wawa bace ba tana da hankali yadda za a iya samun namiji ya wauta a iya samun wawa daga cikin mataye kuma yadda ake iya samun namiji mai hankali a iya samun mai hankali kuma cikin mataye da haka in ma da larabcin ana nufin ƴaƴa mata ne da ba za a ce sufaha ba domin sufaha din jam'i ne na mazaje safi sufaha an gane ko amma da mata ne sai da a ce saha'i an gane ko wato ba zai zama ya zanto cewa sufaha ba ko safa'i wato ba zai zama sufaha ba wala tutu sufaha a amwalakum wadanda suka ce as-sufaha ba wai lalle ne ya zama maraya ba dukkan mutumin da yake ko ba maraya bane ba dukkan da yake ko da ba yaro ne gangane ba mutum ne da girmansa da hankalinsa amma ana ganin yana da almubazzaranci wajen kashe kudi abinda za a yi ne ya kamata a ce naira 100 ta rike shi sai yake kashe 500 dai ne ko a yi ne ya kamata hidimarsa ba ta wuce 500 ba sai yake kashe 1,000 ne ko a yi ne ya kamata 1,000 ce za ta rike shi da bukatunsa sai yake kashe 500 to wannan ya zama wawa ya kamata a rike masa dukiyarsa a rinka ba shi daidai yadda ya kamata ya kashe sai a yi masa gata kotun musulunci ta rike dukiyarsa a rike account dinsa sai ya kasance kullun yazo a gaban alkali a rubuta check daidai abinda zai kashe a ranar a bashi je banki ya karba saboda kar a bashi da yawa ya je albazaranci dukkan mutumin da zai taro abokanansa wajen mutum 10 or 15 a je gidansu ne ba dai ya yanka musu ticket su higa to kaga wannan ya kamata kotu ta rike masa kudinsa dan wawa ne haka dukkan mutumin da zai biya ticket daga nan gurin ya tafi Lagos dan kallon kafa ko ya tafi Kaduna ko ya tafi Abuja a jirgin sama kila ma da abokai 5 or 6 ya biya musu hotel ya biya ticket ya biya hidima har ma ai tata a ciki irin waɗannan dukkan su wawaye ne wato ana rike dukiyarsu ne sai sun yi hankali sai a basu a kaida ta musulunci fakin ba ta akai mahaukata bane ba kun san akwai bambanci tsakanin wawa da mahaukaci dai wato wawa wanda bai san ciwon kansa ba mahaukaci ko wanda gaba ɗaya ma bai da hankali to su ba wai mahaukata bane su masu hankali ne amma dai kuma wato akwai nau'i na wauta ta tare da su dan kashe dukiya cikin abin da yake saban Allah ba abin da yake fi shi wauta kashe dukiya cikin abu ko da na halal ne amma sama da abin da ya kamata a kashe shi ma wannan nau'i ne na wauta masu irin wannan rike kudin su ake sai a yi musu hajaru shine wala tusufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waqsuhum ubangiji yace idan kun rike dukiyar warzuquhum fiha ku dan rika basu wani abu na kashewa a ciki
Ibn Asir yace da Allah ce warzuquhum fiha bai ce warzuquhum minha ba ya wannan ya nuna ashe idan an rike dukiyar ba ajiya za a yi ta ba ana iya sarrafa ta a sai masa hannun jari a wani kamfani ko ana masa kasuwanci tana habaka da haka sai aka ce warzuquhum fiha inda kawai a ajiye take diba ake da sai a ce warzuquhum minha amma fi tufidu zarfiyya cikin abin da yake karuwa na riba yau da gobe ake dauka kuma a bashi kaga akwai riba kenan domin ajiye kudi kadai ba tare da an sarrafa su ba asara ce a tattalin arziki a siyasa ta tattalin arziki ta haɓaka dukiya mutum ya ajiye naira 100 a banki sati biyu sati uku ba tare da an sarrafa ta ba asara ce amma a saya a sayar shine abin da yake kawo dukiya ta haɓaka to amma waɗanda ba su gane ba sai su samu kudi maɗudu sai su ajiye a banki interest din za su rika samu na banki ya wadace su shi kuma wannan riba ce ubangiji kuma ta'ala ce yamhaqullahu ar-riba wa yurbi sadaqat za ka ga kudin da yawa amma ba su iya biya maka bukatunka kuma ba ka da kwanciyar hankali wato kun ga idan an bi wannan ka'ida da ke cikin wannan aya ko shakka babu siyasar musulunci wajen gudanar da dukiya kyakkyawar siyasa ce wadda take tabbatar da arzikin mutum daya da arzikin gari duka domin dukiyar dan uwanka a ce ka rinka ji a jikinka kamar taka ce kaga kenan yadda zaka tsare taka zaka tsare tashi shi ma yadda zai tsare tashi zai tsare taka yadda kake jin takaicin taka ta salwanta haka kake jin takaicin taka ta salwanta a ce tsakanin uban gida da mai gida haka ne tsakanin laborori a kamfani da shugabanni masu kamfanin duk haka ne wato su suna tattalin kar su lalata masa dukiya shi yana tattalin kar haƙƙinsu ya makale kowa na kokarin haka da sai Allah ya sa arziki a cikin dukkan dukiyoyinmu amma abin da yake faruwa shine kamfanoni da yan jari hujja suka yi sai su ɗauki ma'aikaci ba sa kare masa bukatu na kasancewa sa ma'aikaci ba su lura da wato kiwon lafiyarsa ilimin ɗansa waye ɗinsa bukatunsa duk sai dai su bukatunsu su tsotse ma'aikaci akwai kamfanonin da ko sallah ba a barin mutum ya je yi sallah akan lokaci dan suna ganin wannan zai kawo ragi dangane da production din da ya kamata labor ya yi dan haka idan ya shiga yana karkashin inji da kogin inji har yau sai ga mutum cikin shekara 10 inji ya kodar da shi karin inji ya kusan kurantar da shi ko bai samu abin da yafi karfin ci da sha ɗinsa ba shi da na iyalinsa yan jari hujja kuma sun dauke kudin sun je sun kai bankunan kasashen waje ana sun ajiye suna samun riba da dala suna shigowa da ita suna kashewa suna fataka suna abin da su ga dama to wannan shine ke karya arzikin kasa gaba daya shi ke sa Allah ya zare albarka a cikin dukiya ana samun albarka ne in akwai tausayi a cikin tsarin aiki leburanci kake mun a gidana ni da kai ko kuma leburanci a kamfani na dole a kawo wani tsari kuma dole gwamnati ta zura ido ta ga haƙƙin ma'aikata yana fita ko baya fita dan me waɗansu kamfanoni baki ƴanci rani na kasashen waje za su shigo da mashinansu su shigo da komai ɗinsu abinda suke so a nan gurin al-yadul amila lebura sai kuma a ba su leburorin kyauta kuma su rinka musguna musu suna wulakanta su ba sa ba su haƙƙinsu da ya dace kuma gwamnati ta zura ido ba don koyo ba saboda manyan masu jari a kamfanin akwai manyan jami'an gwamnati ko kuma su masu jari a kamfanin suna sallamar manyan jami'an gwamnati shi yasa sai haƙƙin talaka ya zanto kullum a ƙasa to abin da zai faru shine kai talakan ya sha wahala sakamakon shan wahalarsa kuma Allah sai ya rama masa a jikinka kai da ka karɓi cin hanci ba karɓo masa haƙƙinsa ba kai da ya kamata ka bi masa kado ta hanyar tsara doka sai Allah ya kwato masa haƙƙinsa shi yasa kai cikin wahala shi ma cikin wahala kana da kuɗi kana da motar shiga kana da generator gida automatic one da an kashe wutar lantarki ya tashi da kansa amma lokacin da ka sa wannan ba ka yi tunanin zai iya knocking down ba wata rana zai mutu wata rana za a wayi gari ba diesel wata rana za a wayi gari ba kaza lokacin da kake cikin office din gwamnati generator da man ka zai sha wato generator ka bai fi karfin ka rike shi ba diesel din da zaka sa generator bai fi karfin ka ba amma daga lokacin da kai retire daga lokacin da aka yi wani juyin waina ya zanto ba ku ne a gwamnati ba waɗansu ne suka karɓi gwamnati aka sauke ka sai ka gane ashe abin da kake samu ko da generator gidanka ba za ka iya rikewa ba sai ka gane illar da kai wa kasarka da baka taimaka aka gyara laifa ba tuntun sai ka gane kuskuren da kai wa kanka da baka taimaka aka samu ruwan sha na dukkan gari ya ayyuhan nasu da kowa ya sha ba sai ka ɗauka bohol ɗinka ya wadatar maka sai da ka sauka daga office ko aka sauke ka ko aka yi maka retire kila ma aka yi maka beta da kulli sai ka gane cewa bohol ɗin gidanka ma ba za ka iya gyara shi ba idan ya lalace wannan shine abin da jami'an gwamnati ke ciki so a wahalce mu a wahalce inda sun gane dukiyar duk tamu ce gaba daya za a tsaya a bi tsari na Allah tsari na manzon Allah da shikenan ba wanda zai sha wahala ina fata mu fahimta ubangiji ta'ala ya ce
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما كو جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم warzuquhum fiha ku ciyar da su daga cikin dukiyar shi ne ma'anan warzuquhum waksuhum kuma ku yi musu tufafi daga cikin dukiyar su in kun rike musu za ku rinka ba su daidai bukata na ci da sha da sutura da sauran bukatu ko magani ko makaranta wa qulu lahum qawlan ma'rufa ku rinka faɗa musu magana mai daɗi cewa ai in Allah ya sa ka nutsu in Allah ya sa ka shiryu in ka zama daidai ai dukiyar ka ta kace ai kai za a ba ma ta ka ba kai ya kamata a ba ta wani wanda yake cikin hali makamancin wanda kake ciki da kai ma sai a baka ka rike masa shine qulu lahum qawlan ma'rufa wazi gargadi nuna masa cewa dukiyar ba rike maka akai ba ba kwace akai maka ba za a baka nan gaba shine ma'anar qulu lahum qawlan ma'rufa sai Allah ce wa batanin yasama hatta idza balaw nikah fa in anastum minhum rushdan فَدَفَعُوا إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ وَلَا تَأْكُلُوهَا إِسْرَافًا وَبِدَارًا أَنْ يَكْبَرُوا وَمَنْ كَانَ غَنِيًّا فَلْيَسْتَعْفِفْ وَمَنْ كَانَ فَقِيرًا فَلْيَأْكُلْ بِالْمَعْرُوفِ فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا بَنْكِ جِي تِي وَبْتَلْ لِيَتَامَا وَجَرَّبِ سُوْمَ رَيُو إِدَنْ سِنْجِرْمَا حَتَّى إِذَا بَلَغُ النِّكَاحِ har ya zuwa lokacin da za su isa aure sun zama baligai fa in anastum minhum rushdan to idan kun halaro shiriya da kimtsi tattare da su fadfa'u ilaihim amwala to sai ku mika musu dukiyoyinsu wala ta'kuluha kada ku ce za ku cinye musu dukiyoyi israfan wajen almubazzaranci wa bidaran da wajen hanzari da gaggawar an yakbaru kafin su girma a'a lalle ku tsare musu dukiyarsu wato wannan su ne sharaɗa guda biyu da ake danka dukiyar maraya a hannunsa ko kuma dukiyar duk mutumin da aka rike masa dukiya a sakamakon wauta ko sakamakon rashin lissafi ko rashin hangen nesa idan aka rike masa dukiyarsa to daga baya za a bashi idan wannan sharaɗa sun cika abu na farko al-bulugh ya zama baligi abu na biyu ar-rusd ya zama shiryayye kimtsatsi kaga baligi wato yaro karmi ba za a bashi dukiyarsa ba kenan sannan kimtsatse ma'ana koda ya balaga in baya da kimtsi baya da shiri bai zama wato mai sanin ciwon kansa ba za a bashi dukiyarsa wannan sune sharuɗa biyu idan sun samu sai a basu ajiya Allah ce wa atul yatama amwalakum ku basu kaga wancan aya ce mutlaka cewa ku basu amma anan gurin bi kayit waɗannan shurutun guda biyu sai an samu sharuɗa guda biyu wa batul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rusdan idan kun hararo shiriya tattare da su to shikenan sai ku ba su wannan kuma shine mazhabin Imam Malik ibn Anas safanin malaman da suke cewa da yaro ya balaga za a ba shi dukiyarsa safanin waɗanda suke cewa da zaran mutum ya zama dan shekara 25 za a ba shi dukiyarsa a'a ko dan shekara 30 ne a duniya ko dan shekara 40 ne a duniya matukar babu shiriya da kimtsi tattare da shi to ba za a ba shi dukiyarsa ba don Allah ya nasanta haka cikin littafinsa ubangiji ce fadfa ilaihim amwalahum to sai ku mika musu dukiyoyinsu wala ta'kuluha israfan kar ku ce za ku rinka kashe musu dukiya ta hanyar almubazzaranci abinda za a kashe musu naira 5 ku kashe 10 abinda za a kashe musu naira 200 ku kashe 400 dan kuna ganin ba ƴaƴanku bane dan ku kawai wakilci kuke Allah ce bi halatta ku yi ba ku yi hakan ba wa bidaran ko kuma ku ce za ku rinka yin gaggawar bari mu maza mu ci wani abu na dukiyarsu kafin su girma lokacin karba yayi kana sata da kadan kadan ko kana dauka da kadan kadan Allah ce bi halatta kai wannan ba lafazin bidar daidai da mubadara ne la takuluha israfan wa bidaran ay israfan wa mubadaratan akan ce alqital akan ce muqatala haka albidar akan ce mubadara an yakbaru wa man kana ganiyan falyasta'fif wanda ya kasance maudaci falyasta'fif to ya kame kansa daga cin wani abu cikin dukiyar maraya wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf wanda ko ya kasance fakiri ba maudaci ba falyakul bil ma'ruf to ya ci daga ta hanyar da ta dace abin nufi idan akwai dukiyar maraya a hannunka rabin miliyan ko miliyan ɗaya ko biyu
to ya halatta kai masa kasuwanci. Idan kana yi masa kasuwanci, duk bukatarsa da ta taso a cikin dukiyarsa zaka dauka kai masa, abinci, sutura, kiwon lafiya, kudin makaranta da sauran bukatunsa. Kuma kai ba tare da almubazzaranci ba, shine la ta'kuluha israfan. To a irin wannan lokaci, idan kai ma kana da wadata, kana da dukiya, to harkar da kake yi ta kasuwanci da kudinsa din nan bai halatta ka dauki riba a ciki ba, bai halatta ka dauki ladan ayyukanka ba, ladan gudanar da dukiyar ba za ka dauka ba, tunda kai ma mawadaci ne. Kila dukiyar mara ya rabin miliyan, sai ko kana da jarin da ya kai miliyan 5 ko 10, ka raba tashi a cikin taka kake masa kasuwanci. To idan aka samu riba, ka ware daidai ribar miliyan 10 dinka ga daidai ribar rabin miliyan dinsa, to karka ce sai ka dauki ladan wahalarka a cikin ribarsa. Shine waman kana ganiyan falyasta'tif, sai ka kame kanka ka hakura ka nemi lada a wajen Ubangiji. Waman kana faqiran, wanda ko ya kasance talaka, kila wannan rabin miliyan din tamaraya dake wajenka ita kadai ce jarin da kake juyawa kai ba kurkudi. To a nan gurin idan ka juya aka samu riba, sai a zo a yi kasafin ribar. Menene abin da ya kamata mai kudi ya samu, menene abin da ya kamata mai juya kudi ya samu, sai ka dauki daidai abin da shi ya kamata ka dauka a ciki, wannan ya halatta. Shine waman kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Misali idan aka ce an samu riba ta naira 100, yaya kuka saba gudanarwa? In kai ne ka bada naira 100, wani maka kasuwanci da ita, sai je ya samu naira, sai je ya samu riba ta naira 15, to ya kuka tsara? Kila a tsarin da kuka saba yi a garin ku shine naira 5,000 ta mai sarrafawa, naira 5,000 ta mai kudi, naira 5,000 kuma ta bi kudin kansu. In haka kuka saba shikenan. Wato lokacin da ka juya masa kudin sa naira 100, aka samu 15,000, kai nawa ne naka a ciki? 5,000. Ya halaka ka dauki wannan 5,000, falyakul bil ma'ruf. Idan ko kun saba, a'a, idan na baka 100 ka sarrafa min ita, sai aka samu riba ta naira 10,000, ana rabawa ne daidai, mai kudi ya dauki 5,000, wanda ya harka kudi kuma ya dauki 5,000. To idan haka ne a cikin dukiyar maraya ma ka san da ya kamata ka dauka din kenan. Shine ma'anar falyakul bil ma'ruf. Abin nufi dai kuskure ne kai san rai. An samu riba ta naira 10,000, ka dauke 8,000 ka ajiye masa 2,000, kai ma ka san kai san rai, kai san zuciya, wannan bai zama bil ma'ruf. In dai bil ma'ruf ne, sai dai ka dauki daidai ruwa daidai zaki. Allah ya ce fa iza dafa'tum ilaihim amwalahum, idan ku yi nufin mika musu dukiyoyinsu bayan sun yi hankali din ga balaga ga hankali, fa ashidu alaihim, sai ku kafa shaidu akan su, ku kirawo shaidu ku ce to ga dukiyar wani, lokacin da na karbe ta kaza ce, yanzu ta zama kaza, ko ta karu, ko an yi hasara, ko ga dalilan da suka sa aka yi hasara, ko ta karu ga abin da ya kanka. Al-safi, a rubuce, ka bashi ya karba, a yi takarda, ka sa hannu ka bayar, ya sa hannu ya karba, shaidu su sa hannu, a gaban mu aka yi, ya samu kofi ka samu kofi, saboda yau da gobe wani abu na iya tasowa daga baya. Dan Allah, wannan tsarin da muke yi mu da muke da marayu a hannunmu a yau, galibi idan wanka ya mutu aka barka da marayu, sai ka rike duke su, ba mai tambayar nawa ne ma, ko lissafi ba a yi, kai kadai ka san lissafin. Yaran ba su san lissafin ba, iyayensu mata ba su san lissafin ba, yan uwan matar ba su san lissafin ba, sai kai kadai. Abinda kaga dama shi zaka yi, abinda kaga dama shi zaka ba su. Kuma da wuya kaga a tarihi wani mutum da ya kirawo marayu ya ce ga dukiyar bayan kun girma, ga dukiyar kun ba ku kayan ku. To kaga wannan shine zaluncin da muke ciki a cikin rayuwa. A yau da dama daga cikin mutane sun dauka dukiyar maraya kawai halalci a wurinsu, ƴaƴan wansa dan ya ci kuma sai me, ƴaƴan kaninsa, ƴaƴan yarsa dan ya ci kuma sai me. Da dama daga cikin mutane haka suka dauka, har gaggawa suke sai masa cinye dukiyar maraya din kafin ya girma. In gida ne, dandanan a sassabe, ko a rabe gidajen, ko a yi kaza ko a yi kaza. In fulote ne, dandanan a batar da waɗansu. In ma an samu takardun da uwar yaran ba ta sani ba, yaran ba su kai ma sun yi wayo su san ga takardun fulote na babanmu ba, sai duk a danne. Wani ma har a kawo tarihi na ƙarya, an yi ciniki, ai ya sayar tun yana da rai, ai ya sayar mun, ai ya bani, ai ya ba wani. Wato mutane kawai sai su yi wa tandar da dukiyar marayu, ba su san ba Ubangiji ta'ala na gani, mala'iku na rubucewa, kuma suna nan a kiyama sai sun amayo ta gaba ɗaya. Wato duk dukiyar da mutane ke ci yau ta zalunci fa, ranar tashin kiyama za a tashi mutane, za a tashi dukiyar, ga dukiyar ga ka, sai saboda wannan ka yanke zumunci, saboda wannan ka yi kisan kai,
saboda wannan kai kaza kai kaza kai kaza duk waɗanda suka kashe wani suka dauki dukiya sai a tashe su ga dukiyar ga su kasa ta amayo da komai ba abinda kasa za ta rige wanda bata amayar da shi ba iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha za ta amayar da duk abinda ke cikin ta gaba daya wanda ya kashe wani saboda dukiya shi wanda aka kashe din zai rike wayan wanda ya kashe shi ya ce ya Allah ga wanda ya kashe ni yanke mun kai ko ya harbe yanda bindiga tambaye shi menene ya kashe ni fallasar da za a yi wa masu kisan kai kenan kawai don su samu dukiya don su samu abin duniya abinda ba zai dawo mar da kai ba ka kashe yau ka dauki dukiyar kai kuma ka je ka mutu a yau baka ci dukiyar ba to me zaka ce Allah ranar tashin kiyama da haka ya kamata mutane su shiga taitayin su ubangiji ya ce idan sun girma ku ba su kayan su ku ba su dukiyarsu duk wanda ya cinye falotin marayu ko ya cinye gonakin marayu ko ya cinye dukiyar marayu ya tabbatar sai ya yi amanta a ranar tashin kiyama kuma ya tabbatar kamar yadda aya za ta yi bayani nan gaba wuta yake ci a cikinsa in ma mutane ba su gane ba a duniya in a duniya ya fi karfin a kai shi kotu saboda marayun ƙanana ne ba za su iya kai shi kara ba in sun kai shi ma ko uwarsu ta kai shi kara ya fi karfinta ya fi ta sanin kurda-kurda zai ɗauki lauyoyi za a yi turanci za a yi kabli da baɗi ɗin turanci a kotu to za a je can gurin ka gaya ko wannan kabli da baɗi ɗin in wani ya kare ka a nan yau gobe kuma a ga wanda zai kare ka ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah amman yakunu alaihim wakila in kun ba su kariya da tsaro a nan kun kare su sun ci dukiyar wanda suka so sun handame dukiyar wanda suka so to a ranar tashin kiyama wa zai ba su tsaro da kariya kuma to shine abin da ya kamata duk mai hankali ya lissafo daidai kai maza ka bayar da abin da ka ci yanzu tun ana shaida juna kada ka bari rana ta fadi ma'ana kada ka bari mutuwa ta zo maka ba tare da kai wannan ba ubangiji ta Allah ce wa kafa billahi hasiba Allah ya isa mai hisabi ranar tashin kiyama sai ce nir rijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabun وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون من أو كثر نصيبا مفروضا للرجال نصيب مما ترك الوالدان ماذا جيسنا دون كسو مما ترك الوالدان تكن أبين دي إيا ينسو سكا موتو سكا بلي wal aqrabuna ko dangi mafiya kusanci kamar wa ko kane ko ya ko kanwa walin nisa'i nasibun haka mataye ma suna da wani kaso mimma tarakal walidani cikin abinda iyayensu suka mutu suka bari wal aqrabuna ko dangin su mafiya kusanci yayyansu ko kannan su tare da sharuɗan da ake kiyayewa wajen cin gado mimma qalla minhu aw kathur cikin abinda yake dan kadan ko mai yawa wannan aya na nuna tabbatarwa da ya mace cin gado cikin shari'ar musulunci wanda a lokacin jahiliya ba haka abin yake ba mace ba ta cin gado amma da wannan aya sai aka tabbatarwa ya mace za ta ci gado duk da cewa kasanta bai kai na ɗa namiji ba saboda wata hikima ta addinin musulunci wanda ubangijin da ya halicce mu ya halicce su ya gano ta sama da mu subhanahu wataala to amma dai tana da wannan kasan dole sai an bata mimma qalla minhu cikin abin da yake dan kadan ne na abin da iyaye suka bari ko dangi au kasur ko kuma ya yawaita yana da yawa nasiban mafruda rabo ne wanda yake na wajibi lafazin mafrud ala wazni ismul maf'ul wato masdari ne jaa ala wazni ismul maf'ul masdari yakan zo wato akan wannan siga nasiban mafruda wato nasiban wajiban nasiban muqaddaran min qibali Allah azza wa jalla kaso ne sananne abin kaddarawa ta fuskar bayanin adadin sa daga wajen Allah ta'ala kuma tilas ne a bayar da shi ga ya mace din ko kuma da namiji din amma menene rabon sa fillah fillah zai zo a gaba a cikin ayar rabon gado sai Allah ce mai wa idza adara al qismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa wa idza hadara al qismata ulul qurba idan dangi makusanta suka halarci wurin da za a raba gado wal yatama
ko marayu suka zo wajen rabon gado wal masakin ko talakawa mabukata farzuquhum minhu ko arzuta su wani abu na dukiyar gado din ko min kankantarsa wa qulu lahum qawlan ma'rufa kuma ku fada musu zance fadi wanda yake daddada mai kyau na lallashi abin nufi wani ne ya mutu ya bar ƴaƴansa sai muka zo za a raba masa gado wajen rabon gado sai ga marayu daga cikin makwabta sun zo sai ga talakawa sun je wa ake rabon gado gidan wani sun zo sai ga dangi na kusa irin waɗanda ba sa cin gado waɗanda ake kira ulul arhami a yaren malamai na rabon gado sun zo wajen to irin waɗannan su ne Allah yake nufin farzuquhum minhu kafin a fara rabo sai a ɗauki wani ɗan abu sai a basu a ce ku raba sadaka fi sabilillahi sannan kuma ku yi hakuri ku tafi kun ga wannan dukiyar marayu ce bayin Allah farzuquhum minhu ku ɗan yafa musu ko ya yake wa qulu lahum qawlan ma'rufa ku faɗa musu zance mai daɗi su kuma su yi hakuri su tafi to wannan aya malamai sun yi sabani akan ta hal hiya mansukhatun aw muhkama aya ce wanda an shafe hukuncin ta ko kuma hukuncin ta nan tabbatacce a cikin addinin musulunci sabanin na farko kenan sannan kuma umarnin da ke cikin ayar farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa hal huwa lil wujub aw lil istihbab shin umarni ne na wajibi ko kuma na mustahabbanci idan muka koma kan batun farko shin ayar an shafe ta ko ba a shafe ta ba zance mafi inganci ayar ba a shafe hukuncin ta ba ayar ba a shafe hukuncin ta ba hukuncin ta yana nan cikin addinin musulunci kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa a cikin riwayar da Imam al-Bukhari kawo ta a kitabu tafsir amma idan muka koma umarnin da ke ciki shin na wajibi ne ko na mustahabbanci mun san dai asali a cikin umarni shine yufidul wujub ba a mai da shi zuwa ga mustahabbanci sai in an samu karina al-amru al-mujarradu anil qara'in yufidul wujub wannan duk malaman usul fiqh sun yi da wannan to dan haka daukan shi a matsayin wajibi shi yafi saboda daukan shi a matsayin mustahabbanci wadansu malaman suka ce a kasawa bi zami tunda an ce mimma qalla minhu aw kathura idan dukiyar na da yawa to bin umarnin ayar ya zama wajibi in dukiyar yar kadan ce to bin umarnin ayar ya zama mustahabi tunda Allah ya ce mimma qalla minhu aw kathura nasiban mafruda ibn jarir at-tabari ya kawo na zance mai ban mamaki wanda yake cewa abinda ake nufi da farzuquhum minhu su maciya gado din wa qulu lahum qawlan ma'rufa sune al-masakin wal yatama sai a basu hakuri yace haka ayar take nufi ta kasa ne dan haka masu cin gado farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa su wadannan yan kallo da suka zo cikin talakawa sai ai musu wa'azi a ce ku yi hakuri kun san dukiyar maraya ce kuma dukiyar maraya shi kadai yake ba innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nar wa sayaslawna sa'ira ma'ana a basu hakuri ke to amma ko shakka babu wannan zai ci karo da zahirin ayar tunda Allah ya ce farzuquhum minhu inda magadan ne ake nufin da farzuquhum minhu kaga ba duka za a basu dukiyar baban su ba wani abu za a dauka a basu a gerai sauran to sauran abawa kaga zahirin ayar ba zai taimaki wannan tafsirin da Ibn Jarir at-Tabari yake yi to shi ba ko ya kawo shi cikin tafsirinsa ba dan haka dai zance mafi inganci wannan aya tana nan muhkama ce ghairu mansuka hukuncin ta tabbatacce ne cikin musulunci sannan kuma zance mafi inganci umarnin da ke cikin tawfidul wujub in har sun zo ba kirawo su za a yi ba amma in har suka zo to daidai lokacin da ya dace da aran nan za a raba gado sai a dauka a basu amma sun zo bayan an riga an gama raban gado kaga ai babu wani abu sun zo ba aran nan za a raba gado ba dan ba a gama lissafi ba ba a gama tattara dukiyar ba ba a gama ma walwale matsalolin dukiyar ba bashin da yake bi ko ake bin shi za a basu hakuri ai lokacin ranar raban gado bai zo ba ranar raban gado ba za a basu shela ba amma in suka ci suka zo to lalle za a basu dan idan ka basu shela tabbi dan ai za a cika ne a gidan ku ina fata an fahimta ubangiji ta'ala ya ce wa qulu lahum qawlan ma'rufa wa qulu lahum qawlan ma'rufa ku fada musu fadi wanda yake daddaka cikin addini sai Allah ya ce wal yakshal ladina law taraku min khalfihim dhurriyatan da'afan khafu 'alayhim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم
وسيصلون سعيرا بنجي تي وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذريه ودندا سكي جن صوران زاسو بر ودنسو ذريه ابايان سو ضعافا واتو كنانا ماس لوني تو سكيايي سكيوتاتي واتو سكيايي bari a zalunci marayun gidan wani dan su ma idan sun mutu sun bar yara kanana a samu wanda zai tsaya ba a zalunci marayun gidan su ba abinda ayar take nufi kenan wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim wadanda ke jin tsoron barin yara kanana a gidan su wanda inda za su bar su suna jin tsoron za a zalunce su to su kiyayi a zalunci ƴaƴan wani a gaban su ba tare da sun hana ba falyattaqullaha su tsoraci ubangiji wal yaqulu qawlan sadida su fadi magana magana wadda take da dada ibnu jarir tabari ya ruwaito a cikin littafin sa na tafsiri daga abdullahi dan abbas bayanin da ke fito da ma'anar wannan aya abdullahi dan abbas yace ya'ni ar-rajula yahduruhu al-maut abinda ayar take nufi mutun ne mutuwa ta zo masa fa yuqalu lahu tasaddaq min malika wa'tik wa a'ti minhu fi sabilillahi wato sai a zo ana cewa da shi ai ya kamata kai sadaka ya kamata ka yantar da bayinka ya kamata ka bayar da wani abu na dukiyar ka sadaka fi sabilillah akwai wadanda suke yin haka idan mamaci ya zo mutuwa ba wai suna nufin su umarce shi da kyakkyawan aiki bane abinda suke so yayi maza ya zaizaye dukiyar sa da yawan sadaka marayu kar su samu komai kaga amma sai suka fito asigar masu nasiha masu umarni bil ma'rufi yi sadaka mana wane yantar da bayinka mana ciyar da dukiya fi sabilillah fanuhu an ya'muruhu bidzalika sai aka ce ku daina wa mutum umarni da haka in dai sai da yazo mutuwa ne ya'ni man adara minkum maridan indal maut abinda ayat take nufi cikin ku wanda yaje wurin mara lafiya lokacin da yake dab da mutuwa fala ya'muruhu an yunfika malahu fil itiki was sadaqati fi sabilillah kar ya kudaitar da mamacin nan wanda yake dab da mutuwan nan kar ya kudaitar da shi yunkurin ciyar da dukiya ko yantar da bawa walakin ya amurhu an yubayyana ma lahu wa ma alayhi abinda ya dace a lokacin ka nemi ya bayyana maka wa yake binka bashi wa kake bi ma lahu wa ma alayhi min dainin wa yusi min malihi sannan ya halatta ka ce masa wani ka iya yin wasiya lidhi qarabatihi ga dangi mafiya kusanci allazina la yarsuna wanda ba su da rabo cikin gado yusilahum bil khumsi aw ar-rubu'i ya yi musu wasici da wani abu na dukiyarsa ɗaya cikin biyar ɗin dukiya ko ɗaya cikin huɗu na dukiya ya ƙulu zai ce a yasurru ahadukum mana ayar tana cewa a yasurru ahadakum idza mata wa lahu waladun dha'afun ya'ni sigaran in yatrukum bighairi malin fa yakunu iyalan 'alan nas yanzu ɗaya daga cikin ku zai so lokacin da ya tashi mutuwa ya bar yara ƙanana 'yan tara gutsa ba dukiya su zama sun tagayyara a bayan rasuwarsa sun zanto bayi ko yara ko barori a gidan wani ɗaya daga cikinku zai so haka in ɗaya daga cikinku ba zai so haka ba fala yanbaghi an ta'muruhu bima la tardawna bihi li anfusikum ashe bai kamata ba ku umarce shi da irin abin da ko ba ku yadda ba hakan ya faru ga ƴaƴanku walakin qulu al-haqqa min zalika ku faɗi magana ta gaskiya abin nufi dai lokacin da mutum ya zo mutuwa ana ganin kila cutar nan ta ajali ce ba zai tashi ba ba wai umarnin sa ake wani yin sadaka ba bai umarnin sa ake wani gina masallaci ba bai umarnin shi da ake da kaza ba wannan ba shine abu mai muhimmanci muhimmancin wannan in yana da rai lokacin da yake cikin koshin lafiya yanzu ko yana dab da mutuwa ba wannan zaka sa yayi ba dan wani kila idan ya tabbatar mutuwa zai yi ya gwammace gaba ɗaya dukiyar sa daukar da ita ƴaƴan su kasu samu komai yace ayi kaza da ita ina fata an fahimta idan ya tabbatar ba zai tashi to menene abin da ya kamata ka umarce shi wani wake binka bashi wani wa kake bi bashi yana faɗa ma kana rubuta wani kaza yake bi na wani kaza nake bin sa kai kuma kana rubutawa dan wannan yana da matukar muhimmanci akwai shaida akwai takarda a ina ka ajiye ta a ina file din yake a karkashin gado a karkashin fulo a cikin office a gida a gaban gidan tabarma a ka kai banki ajiya certificate din menene duk wannan ake bukatar ka sani dan wannan kana yi ne don kare bukatun su yaran sa dan kai ma idan ka tashi mutuwa a samu wanda zai maka hawajan kare wajen kare bukatun ƴaƴanka abinda ayar take nufi kenan wannan ake son kai to sannan kuma sai ka zo bayan duk ka gama wannan sai ka ce wane manzon Allah ya kudaitar dangane da wasiya ya kamata kai wasiya da dukiyarka su wane ne wanda ba masu cin gado ba cikin danginka
yanzu kan tunda kana da yaya maza da mata kannanka da yayyanka ai duk ba mai cin gado cikin su ko akwai fike dai kai ko kana da hali to yi musu wasiya da wani abu mana yace nayi da rabin dukiya kace a bai halatta ba ai wasiya da rabin dukiya tayi wa tayi yawa dai musu uku kace dai musu uku wa manzon Allah yace tana da yawa duk da bai hana ba amma yace tana da yawa to kwata din dukiya dai cikin hudu kenan dai cikin biyar dai cikin goma kace ya halatta kai wasiya ga wani da wani da wani kaga sai yi wasiya to anan gurin kaga ka kare bukatun yaran ka kare bukatun shi wanda yake dab da mutuwa dan wasiya abu ce mai muhimmanci da Allah ya nasanta manzon Allah ya nasanta cikin hadisi ina fatan ku fahimci fikihun ayar shine ma'anar wali yakhshal ladina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha waliqulu qawlan sadida Allah ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama lalle wadanda suke cinye dukiyar maraya na fada mana a wani lokaci da ba yau ba cewa Allah ya ce ya akuluna fa'abbara bil akli amma abinda ake nufi al intifa kowane irin nau'in amfani kar wani ya ce ai ba cin dukiyar ne ba abin hawa na saya gonaki na saya a'a lalata ta ne a'a kona masa ne salwantar masa da ita ne dan bakin ciki da mugun nufi duk abinda kai da dukiyar maraya amfanin kanka kai amfanin wani kai ba marayan ba kona ta kai lalata ta kai dan bakin ciki sunan shi dai al akli innama ya'kuluna fi butunihim nara su tabbatar cewa suna cin wuta ne a cikin cikinsu wasa yaslawna sa'ira kuma lalle da sannu za su shiga wuta ta sa'ira lafazin sa'ir suna ne daga cikin sunayen wuta akan ce mata laza akan ce mata sa'ir akan ce mata jahannam akan ce mata jahim duk sunayen ta kuma kowanne yana dauke da ma'ana wanda ke nuna haradadi da musiba da wahala a cikinta Allah ya tsare mu ya tabbata cikin hadisin Bukhari manzon Allah ya ce ijtanibus sab'al mubikat ku kiyaye al'amura guda bakwai da suke halakar da dan adam suka ce wa ma hunna ya rasulullah menene al'amura guda bakwai masu halakarwa manzo Allah ya ce ashirku billahi sanya mu Allah kishiya wannan abin da ke halakar da dan adam na biyu as-sihru safi ko sihiri na uku waqatul nafs allati harrama Allah illa bil haqq kashe rai wanda Allah ya haramta kisanta na uku wa akalur riba cin kudin ruwa na hudu wa aklu malil yatim na biyar kai wa aklu malil yatim na biyar ne ke wani shida na biyar wa aklu malil yatim cin dukiyar maraya na shida wattawalli yawmaz zahab wato mutun ya gudu a ranan da ake yaki na addinin musulunci na bakwai wa qasful muhsanatil mu'minatil ghafilat mace mummuna saliha baiwar Allah bata zina sai ka jefe ta da cewa mazinaciya ce bayan baka da shaidu guda hudu akan haka manzo Allah ce waɗannan al'amura ne masu halakarwa kaga a ciki akwai cin dukiyar marayu Allah ya tsare mu Allah ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayain fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha an-nisf wa li'abawayhi likulli wahidin minhuma as-sudus mimma taraka in kana lahu walad فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما حديث ياتبت تكن صحيح البخاري دقا جابر دن عبد الله الله شكال يدى أقريش yace adan annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa abu bakr fi bani salimata mashiyaini annabi sallallahu alaihi wa sallama yazo duba ni bani da lafiya shi da sayyidina abubakar suka zo gidana a cikin kabilar banu salima suna tafiya a kasa shugaban halitta ya tafi a kasa dan duba mara lafiya sallallahu alaihi wa sallam
shi da khiratu sahabati gaba daya sayyidina abubakar fa wajadani nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam ala aqil sai manzon allah ya ishe ni saboda rashin lafiya da radadi ba ma na hankaltar waye zo waye tafi fa da abi ma'in sai yace a kawo ruwa fa tawadda minhu sai manzon allah ya alwala da ruwan summa rashi alayya ruwan alwalar da aka tara sai manzon allah ya yayyafa akan jabir jabir yace fa faktu sai na farfado kaga ana tabarruki da jikin manzon Allah kenan dan ba jiki mai albarka a duniya irin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan haka idan annabi ya alwala akan tara ruwan sahabbai kamar sun yi kisan kai kowa na son ya dauki nashi rafa ko da gurgudan tafin hannu ne ka samu a ruwan da manzon Allah ya alwala haka idan an yi masa aski kadu yakatilun kowanne kamar ya kashe yana kokarin rigima da dan uwansa wajen ya samu gashi daya na gashin kan annabi da aka aski kaga ana tabarruki da cikin annabi sallallahu alaihi wasallam to wannan ne waɗansu masu san rai su ma sai suka ce ayi da shehunan su ko da waliyansu wanda shi annabi mutahaqqiqun barakatu albarkar sa tabbatacciya ce waliyinka ko shehinka kuma kila wakala ne ko akwai ko babu ba mu da tabbas amma manzon Allah muna da tabbas idan kace kai ma da tabbas ma'ana shi da manzon Allah ka faɗa da ka faɗa kenan bayan annabi ya bar duniya sahabbai gaba ɗaya sun yadda khairun nasi ba'da nabiyina wal mursalin shine sayyidina Abu Bakar Siddiq amma ba su yi kokowar ɗiban ruwan alwalansa ba Umar yazo ba ai kokowar ɗiban ruwan alwalansa ko gashin kansa ba haka Usmanu haka Aliyu haka dukkan sahaba shikenan sai wani shehi yazo daga ƙarshen zamani sai ya tara ruwan alwalansa musha mana ya fi sayyidina Abu Bakar ya fi Umar ya fi Usmanu kenan wallahi tallahi bamu yadda ba mun tabbatar ba mun tabbatar babu wani waliyi a cikin al'ummar manzon Allah da ya fi sayyidina Abubakar mun tabbatar bayan Abubakar ba irin Umar bayan Umar ba irin Uthman bayan Uthmanu ba irin Ali bayan Ali sai cikon shidan da suka hada aka musu bishara da aljanna amma cikin su ba da ruwan alwala kowa ba ba wanda ya kulkure bakin sa ya ba muride ya ce su sha babu cikin su ba wanda ya wannan ina fata an fahimta Jabir dan Abdullahi fa da abi ma sai manzon Allah ya sa a kawo ruwa fa tawaffa aminu sai yayi alwala kuma rajja alayya sai yayi yafa fa afaqtu sai na farfado fa qultu sai na ce da manzon Allah ma ta amuruni an asna asmani ya rasulullah wa na umarni kace mun me zan yi da dukiya ta ya manzon Allah ina da dukiya da yawa ga tutan nan na ta cikin gurin tashi ba wa na umarni wa na wa'azi da kai mun sai manzon Allah ya shiru Jabir ce fa nazalat يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين الله أكبر سي الله يبعد أنت الله نامك وسيتي دنجني دعا ينقو للذكر مثل حظ الأنثيين لك أنت نمج سيا ينادى لبنك يا ما تقول ما أنا سيوانا آية تكي نونا ما في كاو لوك تمتين يروم توا أبدا كوي زيكي إلي وسيتي أما سورا كري بيوم كري يوام تكين جانو الكاي amma idan cikin kocin lafiya ya yi da abin da jinsu ya sa ya gina masallaci ya gina makaranta ya gina gidan marayu ya tallafa a bayan allah wannan haka ke so amma da zaran ya kwanta kada ce zai sayan wannan gine-ginen a sai zai yi wani da abin da ke ɗaya cikin biyar ko ɗaya cikin hudu ko sama da haka mana ɗaya cikin bakwai ko nawa makamancin haka dan marayu su ma su samu sunna ga shi da abin yake me zan yi sai allah ya bada ransa yace yusikumullahu fi auladikum ubangiji ta'ala na muku wasiki dangane da abin da ya shafi yayin amma idan wannan hadisi ga wani hadisi cikin sunan Tirmidhi wanda aka karbo daga Jabir dan Abdullah yace ja'at imra'atu sa'd ibn ar-rabi' bibnatayha min sa'd ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam sa'd ibn ar-rabi' sai daga cikin shugabannin mutanen Madina bayan ya mutu sai matarsa ta zo wajen manzon Allah da ƴan mata guda biyu fa qalat fi ya rasulullah ya manzon Allah hata nibi na ta sa'ad ibn ar-rabi' waɗannan ƴaƴan mata guda biyu ne na sa'ad ibn ar-rabi' min sa'ad ne wato kutila abuhuma ma aka yawm uhud ma aka an ce tare da kai lokacin da aka yake mudu a can mun kai yana tare da kai aka kashe shi wa inna abuhuma aka zama da dan uwan mahaifin wa mahaifin ko kani ya zo da su cikin gaba ɗaya ya kamar ita kaga ba baki ran daga can wato waɗansu gaba da yake walam yada lahum mamad bai bar musu komai ba wala tun ka hali illa walahum mamad ka sani ko manzon Allah ba za a yi musu aure ba sai da dukiya a ce tun da da ya mata wato dan an tashi aure da su ana bukatar dan wani abu na kada
sai yace manzon Allah ya bata ansa yace yaqdi Allahu fi zalika ya hakuri Allah zai kawo hukunci kan wannan yanzu ba wai fa nazalat ayatul miras di ayar da ban gasu ta sauka ma'ana yusikum Allahu fi auladikum da ita da walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad da ita da yastaftunaka qul Allahu yusikum fil kalala sune ayoyin rabon gado guda uku ba su nan sai ayoyin rabon gado suka sauka cewa gayyata za a yi lokacin da ayoyin suka sauka me ya faru ba ba a tsara rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ila abihi ba sai manzo Allah ya tura ya ce a kira wa an su dan uwan ba so duke da ka dauka kawo yaje kawo dukiya manzo Allah ce a asibi ne tayi sa'adin asulatai yan matan nan guda biyu ƴaƴansa ba su yi busa uku da dukiya sai ya dauka ya bar wa a'ati ummahuma as-sumunu uwarsu kuma a'ati ummahuma as-sumuna uwarsu kuma ba ta tuma ne daya wato ne take tabbas wa ma ba ke kowa da abin da rage shi ne daga da ka tinye gaba daya ma'ana yanzu ka ba da bibi su hukun dukiya gaba daya ga yan matan ka ba da take cikin tabbas ga ita matar mamacin kai kuma abin da ya saura shine daga tunda kai asiri ne su kuma suna ci da farko dan Allah a nan gurin ba an kwato jinsin mata ba ai tsakan kwato jinsin mata ke da cikin addinin musulunci ayoyin alqur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam duk sun tabbatar da jinsin ya mace amma da ba su san wannan ba sai su dauka musulunci ya musu na musu ya musu ba dai ba ubangiji ta'ala ya ce yusikum Allahu fi auladi Allah na muku wasi dangane da ta'adun kalmar wasi umarni tare da jaddada shi da karfafa shi dan naka ne amma Allah ya fi ka san dan naka har yi masa wasiya cewa ku da ku ai kai ne zaka yi wa wani wasiya ya kula ma da danka bayan baka da amma ba wani ya ma wasiya ka kula da danka ba kai da kanka lalle ya fi ka sani lafazin aulad yana nufin yaya sawa'un maza ne ko mata jam'i ne na walad idan an ce walad da sawa'un mace ce ko namiji amma idan an ce al-ibn da namiji kenan al-bin ya mace kenan walad ya shafi namiji ya shafi mace da haka da Allah ya ce yusikum Allahu fi auladikum Allah na muku wasiki dangane da ƴaƴan ma'ana mazan su da matan su gaba ɗaya hujja akan cewa maza da mata ake dake Allah ya ce lizzakari mislu hazzil unsayayn lizzakari ga kowane ɗa namiji za a bashi mislu hazzil unsayayn rabon mataye guda biyu idan mutum ya mutu ya bar ƴaƴa maza da mata kowane ɗa namiji za a bashi rabon mata biyu muqaddara cewa ƴaƴan uku ne ɗaya namiji biyu mata sai a raba dukiya kashi nawa sai a raba dukiya kashi hudu su su dauki ɗaya ƴan mata shi kuma ya dauki kashi li zakari mislu hazzul unsayayn ke shi ya dauki kashi biyu su sun dauki da ɗaya fa in kunna nisaa'an fawqa sanatayn idan sun kasance ƴan mata ne fawqa sanatayn biyu zuwa abin da yake sama da biyu falahunna thuluthu ma tarak za a ba su biyu busa uku na dukiya wa in kanat wahidatan falaha nisf a wata kira'ar wa in kanat wahidatun falaha nisf in mun dauki kira'ar wa in kanat wahidatan kana nan ta zama nasiha kenan allati tadkhulu ala al mubtada wal khabar fa tarfa al mubtada wa yusamma ismaha wa tansibu al khabar wa yusamma khabaraha sai zanto takdiri ake wa in kanat al bint wahidatan وإن كانت الوارثة واحدة وإن كانت المولودة واحدة أما إذا من دوكي وإن كانت واحدة تون إراء أرنافع يظن تو كان أنا مولا تامبا فأنا كتبا بمعنى تكتفي بمرفوعها دتاسا مفائلي فأبكات منابو كان ناكسا فوا ذات سكتك مبتدا والخبر وبنجزي تعالى تي وإن كانت واحدة فلها النصف إذا إن جاتي قدات لها توسي أبات ربي الدوكي أنغانيكو sauran abin da ya rage kuma a ba waɗanda za a ba din kenan wali abawaihi li kulli wahidin minhuma as-sudus mamaci mahaifansa guda biyu uwa da uba kowanne ɗaya cikin su za a bashi sudusi ɗaya bisa shida mimma taraka cikin abin da ya bari na dukiya in kana lahu walad amma in yana da ɗa kar ku manta lokacin da duk aka ce ɗa a cikin rabon gado ana nufin ɗaya ko goma ko ashirin ko ɗari ana nufin mace ko namiji lafazin walad ya shafi mace ya shafi namiji ya shafi daya ya shafi sama da daya an gane ku in kana lahu walad fa in lam yakul lahu waladun
idan ko ya kasance mutum baya da da wa warithahu abawahu iyayensa guda biyu ne za su ci gadan sa fali ummihi thuluth uwa sai a bata ɗaya bisa uku to kuma uba a bashi nawa sai aya ta yi shiru bata ce komai ba idan an ba uwa ɗaya cikin uku kashi nawa zai rage biyu shikenan ba sai an ce ba a baiwa uba tunda ka fahimta a baya lil zakari mislu hadzal unsayyin idan an ce ma kuma yayi kuma ragowar biyin a ba uba an yi zama gwaranci kenan me amfanin ka'idar da aka baka amma lil zakari mislu hadzal unsayyin ina fata an fahimta wato idan mamaci na da ƴaƴa ashe ƴaƴansa suka fi cancantar dukiya da uwa da uba na mamaci kowa sai a bashi ɗaya cikin shida idan mamaci baya da ƴaƴa to a nan gurin iyayensa suka fi cancantar dukiya a cikin tsakanin uba da uwa wa ya fi bukatuwa zuwa ga dukiya uba da haka sai a koma ka'idar lizzakari misal hazuru wa sani ita a bata sulusi shi kuma a bata sulusani an gane ku shine fa in menene wali abawayhi li kulli wahidin minhum sudus mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakul lahu walad in baya da da wa warisahu abawahu iyayensa da zasu gado fa li ummihi sulus fa in kana lahu ikhwa idan mutun yana da yayye ko kanne maza ko mata ko garwaye maza da mata da an ce ikhwa a babu da bangado ba wai sai sun kai uku ba biyu zuwa abin da ya samu dan karwo ne ce ikhwa jam'i na nakalla ala wazn fi'ila da haka uku zuwa abin da ya samu uku zuwa goma a'a biyu ana kiran su da suna ikhwa karwo ne ce ai akwai tasniya ba ce ba a kawaini babu da bangado ya sha bamban da wannan fa in kana lahu ikhwatun in yana da yan uwa biyu zuwa abin da ya sama ma'ana mamaci ne ya mutu sai ya kasance baya da yaya sai iyayensa sai yan uwansa yayye da kanne maza da mata to anan gurin yaya raban gadon sa yake fali ummihi sudus sai abu yau mahaifiyarsa daya cikin shida kashi biyar da ya rage din na uba ne yan uwa yayye da kanne ba su da komai domin ga ka'ida duk wanda ya zama shine sila dinka wajen samun dangantaka da ni to in yana da rai kai ba za ka samu komai ba a gado yanzu wane ne sila dinka wajen wane ya zama kaninka ko ya zama wanka mahaifinka to yana da rai to shi wannan wadin ko kane ba ya da komai dan wanda yake shine sila yana nan da rai da ba ya da rai zai samu dan haka idan kana da da kana da jika shi kan jika sai aka yi samu dangantaka da kai ba ta hanyar danka ba to shi jika ba ya da komai a rabin gado tunda danka na cikin kana nan ina fata an fahimta kamar yadda idan mahaifinka na nan kuma kakanka na nan sai ka mutu a shi kaka ta ina ya samu dangantaka da kai ba ta hanyar mahaifinka ba to kaka ba ya da kokobo tunda baba na nan inda ba ya nan sai ya samu to a nan gurin sai mutum ya mutu daga shi sai yayye da kanne ba ya da yaya sai kuma mahaifinsa guda biyu sai yayye da kanne kenan to a nan gurin yayye da kanne ba su da komai tunda iyaye na nan to amma a nan gurin me yasa ba a yi lizzakari misal hazul unsayin ba a baiwa uwa ɗaya bisa uku a baiwa uba biyu bisa uku a can ɗazu an bata ɗaya bisa uku uba biyu bisa uku saboda me saboda babu yan uwa yayye ko kanne ga mamaci din nauyin da ke kan uba ba ya da yawa dan haka sai uwa ta dan samu kaso mai dan fadi ɗaya bisa uku ina fatan kun fahimta uba ya samu biyu bisa uku amma yanzu ga yayye da kanne da mamaci ke da su yayye da kanne din nan ciyar da su da yi musu makaranta da lafiyarsu da waye akan ore yake ko akan uban to dan haka sai a ba uwa ɗaya bisa shida kashi biyar da abai wa uba su kuma ba dai su sha a mama ba sai dai su sha a babban rigar gida ko tunda uba ne zai kula da su wajen ciyar da su makarantar su kewar lafiyar su ka duba adalci na rabo na addinin musulunci shine fali ummihi sudus sai aka shiru uba ba a ce komai ba ma'ana duka sauran kuma na uba ne yan uwa ba su da komai to wannan abu da aka faɗa da aka ce fali ummihi sudus da ma duk abin da aka faɗa a baya min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn wannan fa bayan wata wasiyya yusi biha da shi mamacin ya riga ya wasici da ita aw dayn ko kuma bashi da ya bari a baya an gane ko mamaci lokacin da ya mutu farkon abin da ake fara yi a dukiyarsa abin da malamai ke kira mu'unatut tajhiz yadda za a kimtsa shi a kai shi makabarta a cikin dukiyarsa za a dauka a sai masa likkafani in wani ya kawo sadaka shi kenan a cikin dukiyarsa za a dauka wato ainihin a biya motar da za ta kai shi makabarta in wani ya kawo motarsa ya ce a dauka shi kenan
a cikin dukiyarsa za a biya masu wanka in sun ce ba za su yi wanka fi sabilillahi ba, a cikin dukiyarsa za a biya masu kabari haka kabari in sun ce su ba sa yi sadaka sai an biya su, a cikin dukiyarsa za a dau itacen da za a dora akan kabari ko tukunya da za a fasa a sa sannan a sa kasa, wannan su ne mu'unatut tajhiz. Amma idan al'adar gari ta gudana jama'a suna yin wannan fi sabilillahi saboda ka'idar wa ta'awanu 'alal birri, saboda falyatanafasul mutanafisun, mutane suna ta kokowarwa zai yi wa zai yi, kaga wannan babu. Sai abu na biyu, akwai bashi a kansa ko babu, shi kuma bashi iri biyu ne, akwai bashi na Ubangiji, akwai bashi na mutane. Bashi na Ubangiji kila akwai zakka a kansa da bai biya ba wajen shekara goma baya ba da zakka, sai a yi lissafi sai an cire kudin zakkan nan gaba daya. Kila akwai kafara ta rantsuwa da zai ciyar da miskinai goma bai ciyar ba har ya mutu bai yi ba, sai a ɗauke gurgudan abin da za a ciyar da miskinai guda goma. Kila akwai kafara ta ciyar da miskinai 60 ya yi zahari wa matarsa bai yi ba yana da rai, sai a ɗauka sai a ɗauki yadda za a ciyar da miskinai 60. Kila akwai bakance da ya yi na cewa ya Ubangiji na yi alkawali tsakanina da kai zai yanka sa rana kaza ga watan kaza in sadaukar fi sabilillahi, sai ya kasance ya yi bakancen bai yi ba, sai a fitar da kuɗinsa, duk wannan bashi ne na Allah. Duk sai an cire a cikin dukiyarsa an yi, sai kuma a zo bashin mutane. Wane na binsa, duk a ɗauka a biya. Abin da ya rage to kuma sai a bincika, ya yi wasiya ko bai yi ba, ya yi wasiya. Me ya yi wasiya, wa ya ce a ba. Abi ka'idojin wasiya a tabbatar ta cika, bai yi wasiya ta sako ba. Bai yi wasiya da abin da ya kai yake wato shari'a ba ta yi da wasiyaci da shi ba. Bayan an bayar abin da ya rage shi ne za a zo a yi kasafin rabon gado a ciki. Shi ne min ba'di wasiyatin yusi biha audain. To me yasa aka fara gabatar da wasiya kafin bashi? Bayan ko bashi ne aula kafin wasiya? Shi ne malamai suka ce balagar da ke ciki shi ne, shi bashi akwai wanda yake bi, don haka zai zo ya bayani. Wasiyaci ko mutum baya iya zuwa, zai ji kunya ya zo wurin ƴaƴa ya ce ai baban ku ya min wasiya da kaza ku bani kayana, zai ji kunya. Amma in bashi ne ba zai ji kunya ba. To shi yasa sai Allah ya fara gabatar da wasiya don kar magada su yi ruwa da wasiya din, ya kamata su bayar. Ina fata an fahimta. Allah ce aba'ukum wa abna'ukum, ku da juna. Wannan bayanin gado da aka yi aba'ukum, masu cin gadon dai ko dai iyayenku, haka wanda za a gada din ko dai iyayenku, wa abna'ukum ko kuma ƴaƴanku. Iyaye ne da ƴaƴa. La tadununa ayyuhum aqrabu lakum nafa'a, ba ku san cikin su wane ne zai fi muku amfani ba. Faridatan min Allah, farilla ce da Allah ya tilasta akan bayi. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Ubangiji ta'ala ya kasance aliman masani sannan hakiman mai hikima. Ko shakka babu wannan so mun taɓa ne akan rabon gado, ba mu ce komai ba. Warwara da bayani billa fillah, gurgudun yadda ba zai gajiyar ba, mu samu muqaddimat a cikin babin mirasi. Wannan bayanin duk sai gobe idan Allah ya kawo. Abinda muka faɗa zama daidai Allah shi ba mana, da wannan kuka kuskure Allah shi ya fi mana. Kar a manta cewa an saba duk shekara a wannan masallaci akan shirya kai ziyara prison, akai taimako na abinci ko tufafi ko sabulun wanki ko na wanka. To wani bawan Allah daga dama turu ya ƙetaro boda ya tunatar da mu, ya kawo taimakonsa na naira 20,000, ya ce ya ji shi har yanzu ba a ce komai ba. Da haka muka tattauna da liman, liman ya ce to daga yau kofa a buɗe take, taimako da aka samu bayarwa ko buhunan gero ko na shinkafa ko na masara ko na sukari ko tufafi na maza ko na mata ko sabulun wanki ko na wanka, daga yau kofa a buɗe take a kawo wannan masallaci. Idan mun tara sai mu bada ranar da zamu je mu kai ziyara prison ga ƴan uwan musulmi da ke can, har ma wanda suke makwabtaka da su wanda ba musulmi ba, gwargwadon yadda hali ya sauƙaƙa, kar mu manta muna cikin wata mai albarka. Ya kamata mu yi ƙoƙarin neman albarkar wannan wata. Allah ya ba mu ikon taimakawa, Allah ya ba mu ikon kawo taimako, maza da mata kowa ya kawo nashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.